gama da suratul az-zalzala za mu shiga cikin suratul adiyat bi'aunillah. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. wal 'adiyati dhabaha فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. wannan suratul adiyat ita ma da rantsuwa Allah madaukakin sarki ya fara ta. wal adiyati dabhan Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da dawakai waɗanda suke gudu suna fitar da sautin da yake fita daga cikinsu wanda za ka iya cewa kamar haniniya yadda koya dabba ta shiga wani yanayi daban wanda ba da saba ba za ka ga ta fitar da irin wannan sauti. almuriyati qadhan ita ma siffa ce ta waɗannan dawakai, wato lokacin da suke gudun nan suna kyasta kamar duwatsu da kofatansu shine falmuriyati qadhan. falmughirati subhan waɗannan dawakai suna kai hari lokacin da suke kai hari a lokacin alal misali hantsi kamar bayan asuba haka, wanda kuma shine lokacin da aka fi kai wa makiya hari idan ana cikin wato zama na yaƙi. fa atharna bihi naqan lokacin da za su kai wannan hari suna tada ƙura shine fa atharna bihi naqan wa wasatna bihi jama'an sannan su kutsa su shiga tsakiyar taro shine fa wasatna bihi jama'an. Allah maɗaukin sarki ya ambaci waɗannan abubuwa sai zo ya faɗi jawabul qasam yake cewa innal insana li rabbihi lakanud, lallai a jinsi na ɗan adam game da al'amarin ubangiji sai yana da butulci. wa innahu ala zalika la shahid, kuma shi shaida ne akan haka tabbas. wa innahu li hubbil khairi la shadid, kuma ɗan adam game da san dukiya almalu la shadid yana da tsananin san dukiya. afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, yanzu me za ku ce me za ku sani game da idan aka zo aka tunkudo aka fito da abin da yake cikin kabarruka. wa husila ma fis sudur, aka bayyana aka fito da abin da yake cikin zukatanku bayan da kun boye su. inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir, lalle ubangijin su a wannan irin yana sane, yana mai bada labari, yana sane da dukkan abin da suke aikatawa. wannan sura ta al'adiyat kusan zan iya nuna mana cewa akwai saɓani kan abin da ya shafi al'adiyat. waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa alkhailu ɗin da muka faɗa abin da ake nufi kenan su ne dawakai. daga cikin tawaga waɗannan malamai akwai abdullahi bin abbas da waɗanda suka goya mai baya. ali bin abi talib radiyallahu anhu ya ce ai al'adiyat ba abin da ake nufi da kenan ba, ana nufin wato su ne raƙuma. har ya kafa hujja da abin da ya faru a yakin badar na cewa lokacin yakin badar ba su da komai a face doki biyu, a farasun lizubair wa farasun lilmiqdad. to amma kusan ba sai mun tsawwala akan wannan ba, kusan dai khulasatul amr abinda malamai suke rinjayewa shine al'adiyat dawakai ake nufi. wannan abin da wannan Ali bin Abi Talib ya kafa hujja da shi, kun ga abu ne da ya faru ma a Madina, kuma wannan sura alal rajih ma makkiya ce, saboda haka babu abin da za a dogara akan shi kan cewa al-ibl ake nufi ba wai al-khailu ake nufi ba. ina fata mun gane. a farkon wannan surar Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa da dawakai lokacin da suke gudu dan daukar ma Allah wannan sautin da yake fita daga cikinsu, wato kamar sautin haniniya kenan. an fara wannan rantsuwar sannan kuma aka zo aka biyo da rantsuwa da dai wata siffar ta dawakan shine lokacin da suke gudu din nan
suna kyasta duwatsu kaga kamar wuta tana fita. Sannan aka zo aka yi rantsuwa da lokacin da suke kai hari ga makiya. Sannan kuma aka faɗi yanayin siffar yadda suke kasancewa lokacin da suke kai harin nan suna tada ƙura, sannan kuma suna zama a tsakiyar ko kuma suna shiga tsakiyar abokan gaban da suka kai wa hari. Kuma abin da ya fi na gaya mana wal qasamu bil khayli ala tilkal awsab, wannan rantsuwa da aka yi gaba ɗaya da waɗannan dawakai duk an yi su ne fa don a wato nuna ma alal misali al'amarin da ake magana a kai babban al'amari ne. Sannan kuma su kansu mushrikan idan suka ji wannan su tsorata da irin abubuwan da ake musu na tanadi. Innal insana li rabbih lakanud, mai butulcewa mai kafircewa ni'ima ta ubangiji, kuma dan adam haka yake, abu na ni'ima zai sa wani lokaci ma yana cikin ni'imar zai zo ya ta faɗa cewa mu ba a ba mu komai ba, mu ba mu da kaza da shauransu. Haka dabi'a da dan adam yake take. Madaukin sarki ya zo kan wa innahu ala zalika la shahid, mun ba ta fassara daya a lokacin da muke fassara, amma hakikani malamai sun yi sabani kan wannan kalimar la shahid. Waɗansu sun ce abin da ake nufi shi Allah madaukin sarki la shahidun alal insan, yana ba da shaida akan duk abin da mutum ya aikata. Ina fata mun gane wannan. Kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun faɗi wannan ma'ana. Sannan akwai magana ta Al-Hasan, naka ce Al-Hasan galibi a tafsiri ana nufin Al-Hasan Al-Basri da Qatada ibn Da'ama As-Sadusi da Muhammad ibn Ka'ab Al-Quradi sun ce shi kansa mutum din shahidun ala nafsihi, wannan ɗabi'ar tamu ta ɗan adam kowa aka tambaye shi tsakaninsa da Allah zai ce ina da ɗabi'a kaza. Ina fata mun gane. To suke kafa hujja da faɗin Allah maɗaukakin sarki shahidina ala anfusihim bil kufr. Amma idan muka duba za mu ga wannan saɓani ne, ayar za ta iya ɗaukar wancan, za ta iya ɗaukar wannan, tunda kowane akwai abin da yake goya mai baya daga cikin nasoshi na alƙur'ani. Sai faɗin Allah maɗaukakin sarki wa innahu li hubbil khairi la shadid, wa innahu li hubbil khair la shadid. Nan yana daga cikin lafazan da malamai suke fassara alkhair da almal. Makamancin wannan ya zo a can cikin suratul baqara inda Allah madaukakin sarki ke bayanan kan alwasiya, yake cewa in taraka khaira, yani in taraka mala. To nan ma abinda malamai suke cewa anan ana nufin almal, duk da yake waɗansu sun faɗo ta fassara daban, kamar cewa ana nufin at-ta'am. Sun kafa hujja da bana Allah madaukakin sarki inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sannan waɗansu suka ce ana nufin alquwa, sun kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki ahum khairun am qawmu tubba'in, yani ahum aktharu quwwa kenan. Sannan waɗansu sun ce ana nufin ibada, lokacin da Allah madaukakin sarki yake bada kissar waɗansu daga cikin annabawa a cikin suratu al-anbiya yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairat ay fil ibadat. To amma dai a wannan bigirin ko da alal misali a can za su ɗauki wannan ma'ana, amma anan abinda kusan zaka ce mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suke fara nan ana nufin alkhair bi ma'ana almal, wa innahu li hubbil mali la shadid. Dan adam yana da masifar san dukiya, kuma duk wanda ya san dan adam ya san wannan siffa ce da ta dabbaka a kanmu. Za mu ga da yawa, za ga yin aka zo magana ta dukiya da shauransu, za ka ga lallai muna da kwaɗayi matuƙa sosai game da dukiya, kuma wannan kwaɗayin galibi shi ke kai mu ga halaka. Wannan kwaɗayin shi ke kai al'umma ga halaka, kuma za ka ga wannan kwaɗayin wai ba za a bambance ba a cewa ne mai kuɗin ne yana da su, ko kuma talaka ne, ko malami ne, ko duk in aka zo mas'alar dukiya za ka ga duk hankalin mu ya gushe, duk ra'ayin mu ya koma ɗaya, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kuma batulci na dan adam galibi mun sani yawanci za ka ga abu na alkhairi in ya samu dan adam bai cika faɗa ba, amma abu ko yaya na shari ya samu dan adam an rinka kuri kenan, ai kaza kaza ai kaza kaza. Wani bawan Allah da suke ba da labari ya zo yana ba da labari, yanzu ka duba ka ga yadda Allah maɗaukin sarki wa jama'a arziki, wane yana da kaza, wane yana da kaza da kaza. Ya ce aina nahnu min hadhihi al-arzaq, mu ina namu, mu an maida mu a gefe ba komai tare da mu. Sai wani ya jawo shi ya kai shi asibiti, ya ga marasa lafiya akan gadaje, duk ga su, wannan ya karye, wannan ya ruguje da shauransu.
sai ce to yanzu me zaka ce ai shi ma sai ka ce aina nahnu min hadhihi al-amrad limadha ma asabatna wa kaza wa kaza. kaga tunda can ka faɗa nan ma sai ka zo ka faɗa irin wancan. to shi yasa zaka ga dan adam galibi a yadda Allah madaukakin sarki ke ba mu wannan sifar, Allah ya san mu sani cikakke kuma ya san halayyar mu, kuma shi yasa duk sifar da Allah madaukakin sarki ya bada game da dan adam sai ga wannan sifar ta dabbako akan shi. Allah ya sa mu dace. Afala ya'lamu, ana magana kai wancan dan adam wanda yake musanta wato ranar ƙarshe, sannan kuma yake da irin waɗancan siffofi na marasa kirki. Allah maɗaukin sarki wannan kamar tsoratarwa ne yake wannan ɗan adam ɗin, cewa idza bu'thira ma fil qubur, idan aka tono aka tunkuɗo da abin da yake cikin kabarruka, sannan kuma abin da yake zukatanmu su ma aka tattara su, to kaga wannan idan aka yi haka sai a gane menene gaskiyar al'amari. to shi yasa kun ga anan da Allah maɗaukin sarki ce inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir, kaga yana nuna mana cewa duk abin da muke Allah maɗaukin sarki yana sanar da shi, kuma zai bada labarin shi, kuma ya san me muke yi. kaga wannan aya ta kunshi abubuwa guda biyu, akwai tsinkaye zuwa aikin namu Allah maɗaukin sarki yana yi, sannan kuma akwai bada sakamako akan wannan aiki da muka aikata. Allah maɗaukin sarki ya samu dace.